amma in daga kaya ne da kwanso nike ba illa hakan zuciya ta yi nisa. Yarinya yarinya kyaukyawa kike ni za ni faɗi kuma ban faɗi wani za ya faɗi jinyo ta a yarinya ki zamto abin kallo. Ke ce ɗaya a cikin zuciya domin tarbiya kin samu idan tafiya ce za a yi ba da ke to ba zan ki ba. Yarinya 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 idan zuciya ta yi nisa a so ta riga ta yi